gani inuwar talakawa, ruwan da ya ɗaure fuskar talakawa. Jama'a sun san haka. Dauna irin mazan farkon farawa. Jama'a sun san haka. Sannan kuma ginshiki haske a jigawa. Jama'a sun san haka. Kuma ka zama abun koyon koyarwa. Jama'a sun san haka. Aikin da ka zo da shi ba mai kushewa. Jama'a sun san haka. Ganin ayyukan kake ɗebe mana kewa. Jama'a sun san haka. Gwamna ka ƙetare tarkon masu adawa. Jama'a sun san haka. Su sanya zaton wutar a makerar sarka. Jama'a sun san haka. Sai ka shi wutar Ina fatan sun san haka. Bakar MDK tare da Ibrahim Khalil kana wanda 08065 7696. Kamu zama da ram APC ta mana mangani, kowa ya fi yan gaba to hakika ya rike gaskiya. Mu da ya zuborin mu muna a cikin ta gaba daya kwarai. Kamu zama da ran APC ta mana gani. Kowa ya bi yan gaba to hakika ya rike gaskiya. Mu da ya zuborin mu muna a cikin ta gaba daya kwarai. To da farko za na sa sarki mai mulkin duniya, wanda ya yi dare da rana Allah shi ya yi tsintsiya. Lam yalid wa lam yulad Allah haskaka mini zuciya. Wata waka za na fara na tsara kan wata kungiya, ko da ya zuforin mu muna a cikin ta gaba daya kwarai. Kamu zama da ran APC ta mana gani. Kowa ya bi yan gaba to hakika ya rike gaskiya. Ko da ya zuforin mu muna a cikin ta gaba daya kwarai. Farawar mu karshen malafa ku ji zancen gaskiya. A cikin ta kasa ta ko ina ni zan daga tsintsiya. Aikin banza ka bewa amudu ne na hayaniya. Ƙaryar banza su ki PDP ga mu da tsintsiya. Sabon haɗu saniya da na bude yau zan kaddamar kwarai. Kamu zama da ran APC ta mana gani. Kowa ya bi yan gaba to hakika ya rike gaskiya. Ko da ya zo korin mu muna a cikin ta gaba daya kwarai. manyan baki da suka rubuta wannan hukumar mai albarka, shugaban jam'iyyar APC na gaban hukumar dutse tare da mataimakin shugaban jam'iyyar APC na gaban hukumar dutse, dan takara mai neman takara a jam'iyyar APC a wannan hukumar mai albarka, shugaban kwakwan jagoran sai da mai a APC wanda ma ya ci wannan guri, tsofaffin kansiloli jagora kuma tsohon SA na siyasa da jam'iyya a ƙarfar kuma dutse balatarnaya APC da ƙarfar kuma dutse kwatuna domin na tabbatar wannan taron shugabannin kwatuna 191 suka ƙarfar kuma dutse ba a samu cikinsa ba. Mun ne mu barka da zuwa kamar yadda ku lafiya Allah bai da kowa lafiya. Yanzu abu na farko da za mu nemi mataimakin shugaban da ya wance uba a wannan tafiya malam kawai ku ne domin
salatu alaikum. duk da kasancewar abu da ya baya ba wai mara bane ba yanzu za mu yi ɗaya daga cikin mataimakin sakatare na wannan jami'a wanda kuma da duniya ya yi jawabin mara ba ga wannan dubban al'umma da suka ziyarci wannan ofis namu da alfarma. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد يا جماعة المسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Allah ya ba mu nasara. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya ba mu dama ya ba mu lafiya. Aka kawarta za a zo wannan babban ofis na wannan jami'a a wannan karamar hukumar dutse a wannan rana a yau. Muna matuƙar farin ciki da godiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ba da dama a aka halarci wannan ofis namu. Muna yi wa manyan baƙi da suke tafi a wannan tawaga ta takara da kuma wanda suke abokanmu da iyayenmu da shugabannin da suka zo da wannan tawaga suka zo suka samu wannan babban ofis mai daraja. Mune muku marhaba da zuwa, mune muku marhaba da babban murya. Yadda kuka zo kuka yi mu lafiya, muna addu'ar Allah ya bai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum. Allah ya taimaki wasu lida. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tafiya da gwani muke daɗi ne zancen gaskiya. Ka san marwan dare a gare mu mai gama duniya. Da rago sai jirgi ka fito masa taka lafiya. Sana Abdullahi ne kuma ciyaman jam'iyya. MPK boy ne mai wakar takuta jam'iyya. Bismillahir rahmanir rahim. yabo da godiya sun tabbata Allah subhanahu wa ta'ala kira da amincin Allah su tabbata manzo sallallahu alaihi wa sallama an nemi na yi taliki a bisa wannan takara namu wato wannan rubutun mutanen da sabalari a dangane da fitowarsa wannan neman takara da wato hasalewar shugabanni da kuma shauran mabiya na wannan karamar hukuma da dutse. Alhamdulillah bisa shawarwari na iyayenmu da kuma magabata da kuma sauran yayye da abokai muka zauna muka tattauna muka ga cewa ita ma karamin ta ma matsalar hude tana so ta dan fito a ta dan taka rawa ko kuma abin nan cewa ina ita ma take da dan takararta ba wai dan saboda wai can an yi nan takara ko kuma nan an yi shugaban karamar hukuma ba muna so mu ma mu fito mu nuna kwarewar mu nuna iyayen da zamu mu ma mu gyara wasu al'amuran da ba su gyaru ba mu gwada iyakar kokarin mu insha Allah wannan shi ne daga cikin dalilin mu kuma muna sanar da dukkan tawagan yan takara da kuma jama'a cewa wanda Allah ya yi wa wannan takara muna tare da shi idan mu Allah ya yi wa to muna nan insha Allah muna neman haɗin kanku kuma muna neman yarda da kullum Allah subhanahu wa ta'ala idan kuma Allah ya yi ba alkhairi bane to duk wanda Allah ya yi alkhairi a gurin muna nan za mu mara masa baya 100% kuma kun sani muna nan ba gurba da baya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To mun gode Allah ya saka da madaukakin sarki mai kwa mai komai wanda ya ba mu ikon zuwa wannan waje mai albarka domin gabatar da takardar mu ta nuna sha'awa ga shugabanninmu a wannan rana ta 28 ga watan 4 shekara ta 2021 wajewa duk wanda Allah ya kawo shi wannan waje da fatan Allah ne da kowa gida lafiya Allah ya sa mana albarka a wannan tafiya Allah kuma ya mu nasara a wannan tafiya ya sa wata ran magana ake ta ran zuwa kuma kamar haka mun gode dan takara da wani zai samu kada wato hankali da ilimi da amfani da shi kaga ya da kwarin da abin da tun kuɗi da muke masa ya Allah ne bai nasara mu yake so ba wani ko dabara ba
to wannan ma wata alama ce to duk wanda kuma dogara da Allah to Allah ya san masa saboda haka mun gode ubangiji Allah ya wani jagora Allah ya taimake mu kuma abin da yake kira shi Allah ya yi wani nasara a ga cewa an haɗa kai kalmar kuma dutse lungu da sabo kudu da arewa da yamma an zo an yi da ana abin daya kuma an yi da cewa duk abin da ya taso za mu zana mu saboda haka muna ganin insha Allah za mu kai ga nasarar da muke da bukata domin ina so dai lokaci mu nan karɓar gudu sai ya zama wajibi ne ta cewar bayan kawai wani mu yanzu yan birni ne ko yawan wani yuku kuka an ja karɓar gudu suka kake to kai da kai dan birni ne domin duk da kaga yana da wani abu wanda ba daidai ba da an ce an karɓar gudu da ya dauki shafai karɓar gudu zai bata wa wannan abu nan da kai abin da fara ta ai dan dan dutse ya ba ai dan birni ne waye ya san me yake kuma ya san abin da zai abin da yake daidai saboda muna fata da Allah mu tsaya mu yi cewa duk inda mutum ya karɓar gudu yake dan uwa ne kuma mu yi da abu daya mu yi cewa da an samu sabani kuma tare da yayin juna Allah ya ba mu albarkar wannan wata da albarka ina ga za mu dan takara zai yi ka mun ga kwanmu da kwarkwatar mu da duk wanda za mu ce wani mun gaishe a wannan hu abin da zai mu da kowa mu bar wa Allah ikonsa amma wannan abin da aka yi mana domin muka kawo mana ɗanmu aminin mu kowa mai halaka da kowa ga mai hankali ta isa jawabi da kuma ta isa misali idan kuka duba mutanen da suka zo wannan to ba tun siyasar akwai wani mani dan PDP ne ba ko kowa muke da shi amma yau da daga ila Hassan ce na yafe masa yanzu zai akan shawara to sai ne ka ga cewa siyasa daban mu'amala daban kuma a cikin siyasa ake yin mu'amala to da na gansu da na ji daɗi na kuma ba da daɗi domin mutuncin ɗan siyasa ne da yadda yake sa suka rako shi wataƙila irin wannan idan Allah shi ya mai nasara to wataƙila za su iya barin abin da suke yi su zo abin da yake yi idan ta kai maka haka kuma kamar mu suka taimaka to mutanen garin kuɗe in ne muku murna ko kuma ne mana murna da kuɗe da sakwai da duk sauran mazaɓan nan ni na wani kuma ina da ko ina da abokin alaka ba da shugabancin ma ina da abokin alaka har Allah ya zo ba wannan shugaba ta mutane ina fatan Allah ya sa gaba ta lafiya har mu samu wai wani lafiya to mutanen garin kuɗe kun yi abin da duk ya kamata ku yi kun rako dan takara ku irin rakowa kuma ta mutunci kuma shi mai mutunci ne shi mai mutunci ne da mutunci da ya sa aka haka domin duk wanda yake harkar arziki kaga ana guje masa to halinsa ne za a ke guje masa wanda yake harkar arziki kaga da kwarkwata suna a karkashinsa to wannan arzikin da yau Allah godiya ya amfani da kuɗaɗe to abin da nake gaya maka kai mutane ko kai takara ka fito ka wada da karfin ga idan jama'a kuma jama'a sun gani mu ma mun gani jama'a mun gode daga jawabi na shugaban jam'iyyar APC na wannan karamar hukuma tamu Yakubu Ibrahim Safaya gaskiya ne a cikin bayanan ciyama alama ta nuna gaskiya mutane mutumin kirki ne Kai ku ba ni kiran gwamna na jigawa. Badar ne gwamna a jigawa. Talamizu ne zaɓin talakawa. Badar ne gwamna a jigawa. Talakawa sai murna a jigawa. Badar ne gwamna a jigawa. Bala inda da kai miyin kula bango. Yawa isa gerawa sai inda da dango. Badar ne gwamna a jigawa. Me gerawa kai ne haji isa. Badar ne gwamna a jigawa. Kun ji ba nema mun rushe ta da fado. Badar ne gwamna a jigawa. Ki cire murfin kofa hana bacci. Badar ne gwamna a jigawa. Bana badar ne gwamnan mu tsayayye. Badar ne gwamna a jigawa. Iza babban gwamna hana bace. Badar ne gwamna a jigawa. Wai su ɗan inno za a yi mana zance a. Badar ne gwamna a jigawa. Zage dirba kama lema. Badar ne gwamna a jigawa. PDP mun tura ta kushewa. Badar ne gwamna a jigawa. Badar ne zaɓin talakawa. Badar ne gwamna a jigawa. Kula ka ni gidan gwamna na jigawa. Badar ne gwamna a
sauka jigawa. Badar ne gwamna a jigawa. Wanda suke rawa canji suka kawo. Badar ne gwamna a jigawa. Bayan mana APC. Bana Badar ne gwamna a jigawa. Mai raba alkhairi hana karya. Zaki garba kama na yaba PDP ta mutumin tura ta kushe. Bana Badar ne gwamna a jigawa. Mai raba alkhairi hana ƙarya. Sama don ka ike mana komai. Allah hukunin mulki ka iya mana kai mana noma kai mana maimai. Mana bantar ne gwamna a jigawa mana murin zaye mana komai. Mallaka PDP a jigawa mana ra'ayin layin talaka. Me raba alkhairi hana ƙarya. Muhammadu daga Amina biye. Ina Amina tigatan mu. Shi ne gatan duka gare ke rige ganye. Ali da sabon sa har ma da sharifan manzo da habe. Da hada da waliyansa. Allah sabatar jagora a jiga. Me raba alkhairi hana ƙarya. A jigawa muna layin saitin su Buhari. Maganar ta kwararru ce, dan layin dan iya sun so su mana gwari. Gwamna na jigawan mu bana bandar mun maka san barka da kwari. Ku gaya wa 'yan wawa, jirgin maja maka hautsanin talakawa. Me raba alkhairi hana ƙarya. Talakawa ce muna dan mu a jigawa muna layin talakawa. Shi Badar bango ne, shi ne gwamnan mu da zai ebe mana kewa. Talakawa ce murna bana alhaji Badar Allah ya maka baiwa. Layin mu budacce ne, kowa ya guje mana wannan ce masa wawa. Me raba alkhairi hana ƙarya. Bada ta mutumin birnin APC ce sama gatan da ya zo. Bada Badar ne gwamna APC ce sama mu murna muka zallo. Murnar mu talakawa domin wata gawa kuma ya dama mana ya zo. Ka rike mu da karfinka, Allah ya taya maka linzamin talakawa. Me raba alkhairi hana ƙarya. Mana tasiri a jigawa. APC ce sama sai murna talakawa. Mana bandar ne gwamna an talamin ne sama Allah ya masa baiwa. Muna ta bikin mu a jigawa muna ra'ayin mata haka. Me raba alkhairi hana ƙarya. Ana maganar gyara mun gamsu da bandar da mun samu fitacce. Mana bandar ya gama sai da nan ba kare ya su. Shugabannin jam'iyyar APC na jihar Jigawa a danzonan shugaban jam'iyya a Alhaji Baba Hoji a shugaban jam'iyya na jiha Baba Ango. Yawon matasa! Muna Allah godiya da farin ciki da wannan tawa ta mamu kayan ilimin kasar ciyawa a mutuwa dutse ya suka mana ziyara a Hujjiyya domin zuwa da shi a wajen takara wannan ɗan kuma samun da kyau da gani. Farko muna Allah godiya da ya hana wannan irin jam'iyyar gaba ɗaya mai sa. Mamu tari wannan zama na gudu na zuwa da fatan alheri.
ya kafa da alheri ya masa yau da alheri kuma jam'iyya ta jiha a yanzu tsakanin zuwa dina da shugaban jam'iyya da shugaban jam'iyya na haɗin zuwa da dukkan shugabanni na kaɗinmu mun gani su mun ji daɗi da kansu da ta karanta kuma har mun ta kawo wannan basira mu wani da da fatan alheri yadda ta zo a ƙarin jiha lafiya wannan abu an gwanon da ya yi jihari kowa ne aiki amma aka rike ba yana addu'a Allah zai yi Allah ya taimaka to da an lafiya duk ɗan jam'iyya da wanda suka nema da kowa da kowa na ta yi nan ne gaba ko ba ta yi har da bane da suke yi ta idan ka da ake fa duka da kanta a wannan lokaci wannan da ta ya yi gwamnati da ba ta ko ba da ya ga ne ba da hijja da kai mutane da aka da to wannan saboda sun ko in ma ta ci ta ci ma